danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu a koda yaushe. Assalamu alaikum, barka da zuwa tashar mu ta Hausa 24. Da fatan za ku danna alamar subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen mu a koda yaushe. A yau ne nake zuwa muku da labari da dumi-dumin sa wanda ya tada hankalin jama'a. Inda marubucin labarin ya rubuta kamar haka: Zazzagi ne na farko dan Boko Haram a Najeriya, domin shi ya fara kira akan cewa karatun Boko Haramun ne a ƙasar nan. Da yawa daga cikin 'yan shi'ar Zazzagi sun ƙone takardun kammala karatun bokonsu a shekarun baya saboda kiran Zazzagi. Haka zalika shugaban 'yan Boko Haram na farko Muhammad Yusuf almajirin Zazzagi ne, domin shi ne ma wakilin Zazzagi a jihar Borno. Darakta Mansur Sokoto a wata zantawa da gidan talabijin na Sunna TV suka yi da shi ya furta haka. Da fatan za ku danna alamar subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kodayaushe daga Hausa 24 a Najeriya. Assalamu alaikum, barka da zuwa tashar mu ta Hausa 24. Da fatan za ku danna alamar subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen mu a kodayaushe. A yau ne nake zuwa muku da labari da dumi-dumin sa wanda ya tada hankalin jama'a. Inda marubucin labarin ya rubuta kamar haka: Zazzagi ne na farko dan Boko Haram a Najeriya, domin shi ya fara kira akan cewa karatun Boko Haramun ne a ƙasar nan. Da yawa daga cikin 'yan shi'ar Zazzagi sun ƙone takardun kammala karatun bokonsu a shekarun baya saboda kiran Zazzagi. Haka zalika shugaban 'yan Boko Haram na farko Muhammad Yusuf almajirin Zazzagi ne, domin shi ne ma wakilin Zazzagi a jihar Borno. Darakta Mansur Sokoto a wata zantawa da gidan talabijin na Sunna TV suka yi da shi ya furta haka. Da fatan za ku danna alamar subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kodayaushe daga Hausa 24 a Najeriya. Assalamu alaikum, barka da zuwa tashar mu ta Hausa 24. Da fatan za ku danna alamar subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen mu a kodayaushe. A yau ne nake zuwa muku da labari da dumi-dumin sa wanda ya tada hankalin jama'a. Inda marubucin labarin ya rubuta kamar haka:
Zazzagi ne na farko ɗan Boko Haram a Najeriya domin shi ya fara kira akan cewa karatun boko haramun ne a ƙasar nan. Da yawa daga cikin 'yan shi'ar Zazzagi sun ƙone takardun kammala karatun bokonsu a shekarun baya saboda kiran Zazzagi. Haka zalika shugaban 'yan Boko Haram na farko Muhammad Yusuf almajirin Zazzagi ne domin shi ne ma wakilin Zazzagi a jihar Borno. Darakta Mansur Sokoto a wata zantawa da gidan talabijin na Sunna TV suka yi da shi ya furta haka. Da fatan za ku danna alamar subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kodayaushe daga Hausa 24 a Najeriya. Assalamu alaikum, barka da zuwa tashar ta Hausa 24. Da fatan za ku danna alamar subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kodayaushe. A yau ne nake zuwa muku da labari da dumi-dumin sa wanda ya tada hankalin jama'a. Inda marubucin labarin ya rubuta kamar haka: Zazzagi ne na farko ɗan Boko Haram a Najeriya domin shi ya fara kira akan cewa karatun boko haramun ne a ƙasar nan. Da yawa daga cikin 'yan shi'ar Zazzagi sun ƙone takardun kammala karatun bokonsu a shekarun baya saboda kiran Zazzagi. Haka zalika shugaban 'yan Boko Haram na farko Muhammad Yusuf almajirin Zazzagi ne domin shi ne ma wakilin Zazzagi a jihar Borno. Darakta Mansur Sokoto a wata zantawa da gidan talabijin na Sunna TV suka yi da shi ya furta haka. Da fatan za ku danna alamar subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kodayaushe daga Hausa 24 a Najeriya.